baby ba daɗi zo nan ki hau wanda jirgin fitan zuciya ta ce ke ruhi na shaida da ni yi karo da mai kinki wanda a bani jan doki zuciya da ƙaunarki ta cika falta na shauki cinewa iyayenki zan zo nema aurenki zan girmama karatunki ki digiri da aurenki fatan zuciyata ne kice da soyayya ta ce min karatunta za ta yi kada ni dame ta na yarda da umarninta zan girmama iyayenta amma ta ƙi yarje min soyayya cikin ranta ranar da na ganta zuciya ita ta ambata walida ke nake naci biyar hawa gaban mota na san ban da ko sisi amma za na sai isi kalar ki kala tutuce kin ta gaban su yan kwafsi abin kyau kin wuce ruki a murya kin wuce nan sai kwakwalwa ta tana sinkin daure mu tarayya da ni da ke a soyayya ranar da ta ce min da ya haƙuri da soyayya sai da dukan jikina ya bushe tamkar na mai jinya na yi kuka rashin walida ta mai haƙuri da tarbiyya na ba zuciya haƙuri don ba a dole soyayya amma ta ƙi yarda ta neman ciwo ne a duniya walida ta ƙi yarda ne yayin ta karatu suke so sai ni kuma soyayya kun ga ko ba dalilin da zai sa ta ringa tafka jayayya dan ko ni iyaye suka ce na bar ta dole zan juya gani tsakanin rayuwa da mutuwa ko ban shawara